sannan kuma sallar farilla ita ce sama da kowace sallah. Da yawa da azumi mutane sukan fita a je a yi tahajjud, in an gama kuma zo su kama bacci su ki tashi su sallar asuba sai rana ta hudo wajen karfe 9 a ce ai je mun daɗe a wajen tahajjud. ba a haka, saboda ita sallar farilla in za ka kwatanta ta da sallar nafila za ka kwatanta ta ne kamar da faɗin birnin Kano, a ce tun daga gidan na mata har abin da ya kai rimin gata, tun daga multara abin da ya kai dan gwauro, duk baki ɗayan nan shine Kano. to ka sa ka tafila ka rushe su kaf sai ka gina ɗaki ɗaya, shine wannan tahajjud din akan sallar farilla. sai farilla ta tsaya sannan ake kula da nafila. to in an yi wannan shine za a shiga cikin ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya min maftaratuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. in ka kiya wannan kai wannan sai ka sami yardar Allah ya soka a lokacin ne in ka roke shi zai amsa, an ka nemi tsari zai tsare komai sai ya maka subhanahu wataala. to wannan nake son a kokari a kiya, musamman malamai su zama sun saita mutane, kar su bar mutane akan yanda ransu yake so, sai abin da shari'a take so za a dora su tafi akan ladabi na shari'a, shine za mu samu duk abin da ake bukata na duniya da lahira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauki, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.